Manchester United ta ƙara tashi tsaye wajen zawarcin da take wa ɗan wasa Victor Osimhen bayan da ta tura masu nema mata 'yan wasa su duba yanayin ɗan wasan Najeriya mai shekaru 24 a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kofin zakaran nahiyar Turai a makon da ya gabata. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta bar Lionel Messi ya tafi idan kwantaragin sai ƙare a bazarar nan mai zuwa. A shirin da ƙungiyar take na rage dogaro da manyan 'yan wasa, inda take ƙoƙarin mai da hankalinta akan renon matasan 'yan wasa domin su ci gaba da fafata masa a kofunan da take ta sasa a gaba. Newcastle na shirin zawarcin ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil Rafinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Manchester United da Liverpool duka na sha'awar sayan ɗan wasan Argentina Alexis McAllister da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ciki kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ɗan ƙasar Denmark Rasmus Højlund mai shekaru 20. Ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta daɗe tana nema, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila Chris Smalling ya kusa kammala tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma kan yiwuwar sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar har zuwa shekara ta 2025, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kusa kammala shirye-shiryenta domin mika tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain domin ɗaukar ɗan wasa Lionel Messi, kaftin na tawagar ƙasar Argentina, domin sake dawowa da shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma Manchester United, Newcastle, Wolves, Arsenal da West Ham da Crystal Palace na sa ido akan ɗan wasan Bayern Munich Nasul Mazraoui. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da ke ƙasar Ingila na shirin taya 'yan wasa biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. 'Yan wasan sun hada da ɗan wasa Kyle Walker da kuma ɗan wasa Calvin Phillips. Calvin Phillips ƙungiyar ta yi masa kuɗi euro miliyan 55 ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spaniya na shirin sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea guda biyu, N'Golo Kante da kuma ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang a ƙarshen kakar wasannin ta bana. A nan kuma aƙalla 'yan wasa 10 ne na Chelsea ke shawara kan zaman sa ƙungiyar bayan da Real Madrid ta kawo ƙarshen duka wani fata da ƙungiyar take na lahi gasar cin kofin zakarun Turai a wannan kakar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke ƙasar Ingila na fatan ɗaukar ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Bayern Munich ɗan ƙasar Holland Ryan Gravenberch mai shekaru 20 domin rage yawan dattawan da ke buga mata gurbin tsakiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ɗan wasan AC Milan Rafael Leo ya tabbatar da yana son ya ci gaba da taka leda a filin wasa na San Siro da ke ƙasar Italy, duk da batun cewar ɗan wasan ana alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma ɗan wasan ya bayyana burinsa na ci gaba da fafata a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen domin ya mai mata gurbin ɗan wasa Aaron Bissaka da kuma ɗan wasa Diogo Dalot, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Manchester United ta daɗe tana neman ɗan wasan Frimpong domin ya mai mata gurbin 'yan wasanta na ɓangaren baya. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya faɗa jaridar Talksport cewar ɗan wasa Rafael Varane ka iya murmurewa kafin wasan ƙarshe tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda za a kara a kofin FA. Haka zalika kocin Manchester United ɗin Erik ten Hag ya sha alwashin ya ce duk yadda zai yi ya ga ya lashe kofi biyu a wannan kakar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zai yi domin faranta ran magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. A nan kuma tsohon ɗan wasan Manchester United Rooney ya bayyana cewar Erling Haaland shine ɗan wasa gwarzo ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya a halin yanzu, inda ya bayyana cewa Messi shine mafi girma, amma a halin yanzu babu wanda ya fi Haaland taka leda mai kyau sosai. Shine ya fi kowa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu saboda yawan adadin ƙwallayen da ke zarawa a wannan kaka.